Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kuna lafiya. To a wannan bidiyon zan nuna muku hanyoyin da ya kamata ka bi domin ka guje wa losing a forex trading. Yanzu misali matsalan da muke samu a cikin masu yin forex na yanzu, kamar misali sabon zuwa, za a ga mutum ya zo wai shi zai fara forex trading, to amma kuma bai san abubuwan da ya kamata ya sani ba dangane da forex before ya zo ya yi deposit ya fara trading a cikinta. To yanzu misali kamar yanzu kaga yana da kyau a ce kaga good entry, to amma kuma za a ga mutum bai ma san inda ya kamata ya sa stop loss ɗinsa ba da take profit. Shi wannan risk reward ratio ɗin yana da matuƙar amfani sosai, to amma mutane mafi yawanci sai ga mutum kai baka zo ka yi analysis ba, baka san ta wani time frame ya kamata ka fara yin analysis ba before ka. To yanzu kun ga wani za a ga yana amfani da indicators like su MACD, SM line, EMA line, kala-kala dai da sauransu. Za a gani awesome oscillator ne, ga sunan dai kala-kala. To amma za a ga mutum bai san ta inda zai sa stop loss ba, inda ya dace ya sa stop loss da take profit. Saboda haka za a ga mutum ya yi order, to da ya order ta zo ta bashi profit, to amma kuma saboda bai san inda zai sa target ɗinsa ba, wani har ta dawo ta zo ta yi hitting ɗin SL ɗinsa, bacin ta bashi profit bai san inda zai sa stop loss ba har ta zo ta yi hitting ɗin SL ɗinsa. Wani kuma zai zo ya sa stop loss ɗin tashi ta yi yawa sosai, bai san inda target ɗin inda zai sa stop loss ɗin ba. Yanzu misali kaga nan, yanzu ai dama idan ba ku manta ba mun yi muku karatu akan yadda za ka zana trend line, kasuwa sama take ko off take, ta zo ta yi breakout ne ko kuma a retrace take. To yanzu misali kun ga yanzu nan kasuwar na a ƙasa take, to farko idan ka zo ka zano trend line ɗinka haka, idan ka fahimci kasuwa za ta yi ƙasa, to sai ka zo misali idan ta zo ta yi touching ɗin trend line ɗinka, sai ka zo ka sa SL. Yanzu wannan jan da kuke gani, wannan jan line shine kamar misali iya risk ɗin da aka iya ɗauka, to wannan kuma green ɗin shine kamar TP ɗin da aka ɗauka. To kun ga wannan kasuwa a down take, to mun sa trend line mun fahimci wannan kasuwa fa za ta yi down. To yanzu mun zo mun sa wannan stop loss ɗinmu a saman nan. Kun ga ko da a ce an samu canjin direction daga nan ta yi touching ɗin trend line, kaga ba wani losing za mu yi da yawa ba. To yana da kyau ka yi manage ɗin trade ɗinka, ka san inda ya kamata ka sa stop loss ɗinka da kuma inda ya kamata ka sa take profit. To idan inda ta zo ta yi touching ka sa trend line ka fahimci kasuwa down za ta yi, to inda ka sa trend line ɗinka, to tana touching ɗin trend line sai ka danna sell, sai ka sa stop loss ɗinka saman nan kamar nan. To sai ka sa, yanzu sai ka sa TP ɗinka kamar saman nan, inda ta wuce haka, wannan ta wuce inda kake tunani, to kawai sai ka sa TP ɗinka kamar haka. To in ta zo ta yi hitting ɗin TP ɗinka, to sai ka bar kasuwar tana tafiya. To idan ta zo ta ƙara touching ɗin trend line ɗinka kamar haka, sai ka zo ka sa SL ɗinka daga sama, sai ka zo ka sa TP kamar daga ƙasa, ka lissafa pips ɗin. In ba ku manta ba duk mun yi karatun a baya. To kun ga wannan dai kasuwa yanzu dai wannan down take. Kuma akwai wani abu ganganci da mutane suke, wai sai ga mutum kawai kasuwa tana tafiya sama, kawai mutum sai ya ce nan ne wai ya samu confirmation, kawai shi lokacin zuciya ta kwanta, kawai bari ya yi buying yayin da take tafiya sama. Kuma kowane lokaci misali tana tafiya sama, za ta iya zuwa ta ce ko za ta yi retrace a wani wajen ko wani abin dai haka, kuma kun ga ta zo ta yi hitting ɗin SL ɗinka. To shi yasa ake so ka bari kawai a trading ɗinka inda ya kamata
a retrace ne ko breakout ne ko head and shoulder ta baka ko double bottom, ga sunan tricycle kala kala, pattern pattern. To ta out and retest kawai za ka yi buying ko kuma sell, amma ba ko da yaushe ake shiga kasuwa ba. To yanzu misali kun ga nan tana tafiya, kun ga nan ma yanzu ta zo ta yi touching din trend line ɗinmu, mun sa stop loss daga saman nan, mun sa take profit daga ƙasa. Kun ga gashi. To kun ga daga inda muka sa trend line ɗin nan, daga nan kasuwa kuma sai ta zo ta yi breakout. To idan ta zo ta yi breakout sai ka zo ka samu trend line ɗinka, kun ga wannan blue ɗin da muka sa, sai ka bar kasuwa ka kyale ta zo, bacin ka zo ka ja dogon trend line, wannan blue trend line ɗin da kuka gani gashi nan mun sa. To bacin ta zo ta yi breakout sai ka zuba mata ido ka kyale ta, sai ta zo ta ɗan yi tafiya, dole duk tafiyar da ta yi za ta dawo kan trend line ɗin nan. To yanzu kun ga yanzu kun ga dole ga nan daga inda ta fara tafiya, to amma dole da ta yi up ɗin ka zuba mata ido, dole sai da ta dawo kan trend line ɗin nan, wannan blue ɗin da muka zana. To anan fa za ka yi order sai ka yi buying, tunda nan duk sell ne kuma nan kasuwa ta koma sama, sai ka yi buying, sai ka sa SL ɗinka below the down kamar daidai nan, sai ka sa SL ɗinka, sai ka sa TP ɗinka. Yanzu misali bari mu rage wannan mu ƙara shi. To yanzu ina muke hari, inda muke da spot da yawa haka. To yanzu kun ga nan ne, to nan za ka sa take profit ɗinka, ka sa SL daga nan ka sa take profit a nan. Daga nan idan kai order ta 0.01 za ka iya making ɗin $30 zuwa 40 daga nan, za ka iya making ɗin haka. To shi yasa nake so, tunda kun ga nan shine spot ɗinmu, shine nan spot, to anan za ka sa TP ɗinka. To kamar yadda kuka gani yanzu, kuma yanzu misali wasu yanayin gangancin da suke, kowa za a ga dai da yanayin yanda za ga wani yana amfani da trend line, kai ma kana amfani da trend line. To amma za ga wani yanda zai zana kasuwa, kai ba haka za ka zana ta ba. To kowanne da yanayin strategy ɗinsa, yanda za ka zana wani ba haka zai zana ba, kuma yanda yake so kasuwa za ta tafi a haka. Kun ga daga nan ma an zo an samu breakout ne, sai ta zo ta yi retest, kun gani inda market ta yi off. To yanzu misali ka ga yanzu a market in dai har za ka kula ka nutsu, ka san yanda za ka yi analysis da inda ya kamata ka sa to za ka na trading ɗinka cikin kwanciyar hankali. To yanzu nan ma kun ga nan ma mun samu breakout daga nan sai kuma ta zo ta yi retest kan trail, wannan yellow trail line ɗin da muka sa, ta zo ta yi retest kuma ta yi up. To ina ya kamata yanzu ka sa stop loss ɗinka, sai ka sa shi daga ƙasan nan, ƙasan trail line ɗin, sai ka sa TP ɗinka inda kake ganin ka samu support kamar misali daga nan, sai ka sa TP ɗinka. Kaga ka ɗauki kamar riskin bai kai na ba, inda 0.01 kai riskin naka ba zai wuce $3 ba. To amma kuma zuwa nan za ka samu kamar $10 za ka yi gaining ɗinsa. To yanzu misali kun ga nan ma ta zo ta yi touching ɗin trend line ɗin, market ɗin ta ƙara off. To ka sa stop loss daga nan. To yanzu misali kun ga inda muka zano trend line ɗin nan, to nan ne fa inda muke tunani idan kasuwa fa ta zo nan za ta yi down. To daman ga trend line ɗinmu already mun zana shi. To da muka zana trend line sai ta zo ta yi breaking. Da ta zo ta yi breaking, to tana yin breaking za ka yi order. Misali in ta zo ta yi retrace za ka yi order, sai kuma ka sa stop loss ɗinka above the wannan candlestick ɗin, sannan kuma sai ka sa TP ɗinka zuwa nan. To haka ne. To yanzu kun ga in dai za ka yi haka, ka ga nan ma
nan da muka sa trend line sai ta zo ta yi breaking, to ka zo ka sa SL ɗinka stop loss daga ƙasan nan, sai ka zo ka sa TP ɗinka daga inda kake ganin ka samu support, tunda mun riga da mun yi karatun yadda za ka zana trend line a baya. To haka yake wannan. to tufa kun ga yanzu wannan signal ɗin da ta fita ne, wanda signal ɗin da muka saki jiya, wannan ita ce ta volatility 300 1st. Kuma shawar da zan baku, gaskiya mafi yawanci broker da ya kamata ka yi amfani da ita wajen trading, za ga suna da yawa. Akwai wannan xness, akwai su xm broker, akwai su kala-kala, za a gan su dai OTFS ga su nan dai kala-kala. To amma derib ita ce ya kamata ka yi, saboda ita ce kawai za a ga akwai financial market a ciki, irin su USD Canadian, Euro, GBP USD, ga su nan Euro USD ga yana, GBP out Canadian, ga su nan kala-kala, Australian dollars da something da za a gansu kala-kala a ciki. To financial kenan. Kuma still akwai synthetic market, irin su volatility 100, volatility 300, volatility 75 index, 75 1s, ga su nan kala-kala a cikin derib. To a ya kamata, kuma still derib tana da inda za ka zo ka sa robot ka yi amfani da shi a cikin market. To yanzu kuma kun ga wannan signal ɗinmu ce da ta fita jiya da muka bayar da ita a group ɗinmu. Muna da group na signal, kuma muna da BIP, muna da free. Yanzu zan ajiye muku link ɗin BIP ɗin nan a ƙasan description ɗin wannan bidiyo ɗin, sannan kuma zan ajiye muku wannan link ɗina wanda za ku yi contact me kamar idan za ku yi tambaya akan wani abu. Kuma idan muka ba da signal mu, idan har muka bayar da signal, in dai har ta wuce kuma muna tunanin ba za ta dawo ba, za mu iya cewa ka yi moving ɗin SL ɗinka above to entry. Kamar misali ka matsar da ita sama da inda ka shiga, kamar in bayan ne ka yi, to kaga baka cikin losing kenan. Za ka iya kashe wayan kamar tunda ka sa stop loss, mun baka take profit ka sa, za ka iya kashe wayan ka je ka yi uzurinka. In ta hitin ɗin TP ɗinka, kana da riba. In ma SL ta yi hitin, kana da profit a ciki. Yanzu misali bari na nuna muku cikin yadda group ɗin da muke bada signal yake. To yanzu nan kun ga wannan cikin group ɗinmu ne, Tiger Vice FX, wanda muke bayar da signal. To yanzu nan kun ga na farkon nan yesterday ɗin nan shi ne na jiya wanda muka bayar GBP USD, gashi nan kun ga daga inda aka yi order, ga daga inda ta fito kuma ta bada profit. Yanzu kamar haka kun gani wannan shine GBP USD. To ga kuma wannan ga volatility 10 index da muka ce wait for confirmation. Kamar misali mutum ya tsaya ya samu confirmation before mu ba da signal ɗin. To kun gansu ga GBP Australian dollars, ga yi sell now, ga shi lokacin da ya fara ba da profit $1.50. To ga shi nan mun sa this our take profit green line. Wannan green line ɗin da muka zana shine kamar take profit ɗinmu. Wannan trend line ɗin da muka zana gashi nan mun faɗa shine trend line. To ga inda ta zo ta ba da profit, ga nan ya koma 15.80, ga nan 16.17, ga sunan dai kala-kala. To yanzu kun ga wannan kuma duk wannan signal ɗinmu ce ta yau da ta fita. Ga wannan ga South USD gold kenan, gashi inda muka yi order, gashi shine hannan. Ga kuma wanda muka bayar wannan GBP Australian dollars nan, gashi ya kusa hitin ɗin SL ɗinmu. To
yanzu GBP Australian dollars na kun ga shi ma gashi wanda muka bayar a baya din nan, kun ga still TP is highlighted gaba ɗaya hitin din TP ɗinmu. To wannan kuma sai muka bayar da ZAUS USD duk a yau, wannan buy ZAUS USD SL at 16.15 kamar stop plus kenan at 16.15. to kun ga nan inda ya zo ya ba mu profit, sai kuma nan gashi inda ya zo ya yi down ya yi off gashi shine nan ma gashi mun sa back to back we kill it. To nan sai muka zo ya riga da ya zo target ɗinmu, sai muka sanar da mutane gashi nan close now in massive profit, this is our breakfast today, see our profit da a group ɗinmu. Ga appreciate ɗin jama'a haka wanda suka ji daɗin signal ɗin da muka bayar. To nan ma ga sai muka ce still buy GBP USD and nan still a ƙara siyan buy USD GBP USD. To nan gashi mun ce close now in massive profit. To muna ba da signal mai kyau a group ɗinmu, kuma abin da muke fata mutane su kula daga yanayin da za su yi order daga yanayin. Kuma muna godiya sosai da fatan alkhairi da ake mana, wannan shi yake ƙara ƙarfafa mana ƙarfin gwiwa, muna yi muku analysis, muna kawo muku signal masu kyau, kuna ta samun profit. To muna godiya sosai da fatan alkhairin da kuke mana, kuma da Allah ku daure ku danna subscribing, ku danna alamar ƙararrawa da mun saki sabo za a sanar da ku. Mun gode sosai.